To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi muku alkawari na sanar da ku game da bincike da muke gudanarwa akan zargi na kisan kai da ya faru a unguwa uku, a cikin ikon Allah mun dai kammala bincike. Idan za ku iya tunawa, ranar 21 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 akwai ƙorafi da aka samu na kisan kai a unguwa uku, wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya ba da umarni aka kama wata matar aure mai suna Hafsat Sirajo 'yar kimanin shekaru 24, wanda aka kama ta da zargin kisan kan wani matashi mai suna Nafi'u Hafiz ɗan kimanin shekaru 38 bayan rikici ya haɗa su a cikin gida. Binciken 'yan sanda a wannan lokaci ya kai ga kama mutane guda biyu. Akwai mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi ɗan kimanin shekaru 38 da kuma wani mai suna Malam Adamu ɗan kimanin shekaru 65, wanda aka kama su wato da zargin yunkurin ɓoye shi wannan laifi da aka aikata na kisan kai, sannan kuma da ba wa jami'an tsaro bayanai na ƙarya akan musabbabin wato wannan mutuwa. A yau dinnan 27 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023 an gurfanar da Hafsat Sirajo da laifuka guda biyu. Na ɗaya akwai yunkurin kashe kanta da ta yi, na biyu kuma akwai zargi na kisan kai da ta yi, wanda kuma dama idan mutum ya yi irin wannan hukuncinsa kisa ne. Haka zalika mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi da Malam Adamu an gurfanar da su da laifukan haɗin baki da kuma ɓoye abu na gaskiya da ya faru, sannan kuma ba da bayanan ƙarya. Gaba ɗayansu duka sun amsa waɗannan laifuka da ake tuhumarsu da su, kuma an gurfanar da su a gaban kotu mai lamba 37 Magistrate da ke 'yan kaba a nan Kano domin a musu hukunci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel.